Assalamu alaikum. Shin kun ji labarin alkhairin da ake tsammani kan farashin man fetur? Kuma menene gaskiyar taron gaggawa da gwamnonin Arewa suke yi a yau? Ka tsaya ka ji waɗannan labarai da ma wasu da suka shafi sabuwar fasahar intanet a ƙauyuka. Labari na farko, man fetur da matatun gida. Muna fara labaranmu da batun da ya shafi aljihun kowa. Akwai kyakkyawan fata a safiyar yau yayin da rahotanni ke nuna cewa samar da danyen mai ga matatun cikin gida ciki har da matatar Dangote da na gwamnati ya karu da kashi 20 cikin 100. Wannan mataki ya sa masana tattalin arziki hango cewa farashin man fetur zai iya daidaita sannan dogon layi da ake gani a wasu sassan ƙasar zai bace. Wannan babban labari ne ga direbobi da masu sana'ar sufuri. Labari na biyu, taron gwamnonin Arewa. A bangaren siyasa da tsaro kuma, gwamnonin jihohin Arewa da 19 na gudanar da taro a yau. Babban makasudin taron shine haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen magance matsalar tsaro da ta'addabi manoma. Gwamnoni na ƙoƙarin samar da wani sabon tsarin tsaro na bai ɗaya wanda zai ba manoma damar komawa gonakunsu cikin kwanciyar hankali kafin damuna ta baɗi. Jama'a na zuba ido su ga irin kuɗaɗen da za a ware don wannan aiki. Labari na uku. Fasahar intanet da lafiya. A bangaren ketare kuwa, an samu nasarar harba sabuwar tauraron dan adam wacce za ta kawo sauyin intanet mai sauri a yankunan karkara. Wannan na nufin nan ba da jimawa ba ko kana ƙauye za ka iya kallon bidiyo da yin kasuwanci a intanet ba tare da matsala ba. A lokaci guda, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta gargaɗi mutane su sa kayan sanyi kuma su wanke hannayensu akai-akai saboda wani sabon nau'in mura da ke yaduwa a halin yanzu. To, masu kallo, waɗannan su ne manyan labaranmu na wannan safiya, amma kafin mu rabu ina son jin ra'ayinka. Shin kuna ganin taron gwamnonin Arewa zai gaske ne wannan karan wajen kawo ƙarshen rashin tsaro? Kuma nawa ake sayar da litar mai a yankinku a yau? Ka rubuta mana ra'ayinka a sashin comment, sannan kada ka manta ka yi like da share na wannan bidiyo domin wasu masu gani. Mu haɗu a bidiyo na gaba.